Ramin ƙarya ƙurarre ne. Early August, the Harcourt Refinery old will start producing product, and of course the new one will get to December, and wani will also be in production. I'm very optimistic. I don't have any confirmation this moment, so that nobody cuts me and say this. We keep lying, so we're not lying to you, Mr. President. Abokan warurin ba sa buƙatar wani ƙarin bayani dangane da kwantiragin matatar mai na Mele da ke Harcourt tun daga ranar da aka bada kwantiragin har zuwa ranar da aka sake buɗe sa. Sai dai kamar yadda kuka sani, gaskiya ɗaya ce. A cikin ƙasa da wata ɗaya da sake buɗe matatar man har ya tsaya da aiki, saboda dama ba wani gyara na haƙiƙa da aka yi wa matatar man. Ga wani ɓangare nan na kalaman da suka gabata na injiniya Ibrahim Abdullahi game da wannan matatar mai. Mele Kyari ya fi kwana 3 bai yi bacci ba, da dukkan DMG da waye saboda wannan rana a fita kunya, a fito da man dai a gani, saboda haka ya hana su bacci. Ba bacci sai da aga an cika waɗannan motoci guda 6, kuma man tsohon mai ne da ake ajiye da shi, ba sabo ba ne. Babu wani abu da yake ake refinery. Wannan shine ake gaya muku. Mele Kyari ya fito cewa sun yi nasara, wannan refinery za ta ci gaba da aiki. To kashi 20 daga refinery bayi ba. Sannan wacce aka yi locally aka yi ta, mutane ne a bakin titi aka dinga ɗaukowa suna aikin, abin da yasa har mu an gayyace mu bangaren distillation da processing, wanda abin bai yi ba saboda ba za mu shiga wannan cuwa din ba. Da yanzu muna da katin motoci, mu ma mun ci abin da muka ci a wannan tsarin. Wannan shine a gurguje ɗan tarihin da zan iya gaya muku game da wannan refinery, saboda haka magana ƙarya ce. Babu komai a ƙas. Kamfanin ma da aka bashi bai taɓa kawo ko direba ba. Mutanen Najeriya ya ɗauka kawai da ya ɗaya biri ba sai ya tafi sa, ya bari duk abin da zai faru ya fara. Halin da ake ciki kenan yanzu. Saboda haka duk wanda yake gaya muku an gama refinery, ƙarya yake gaya muku, babu komai a ƙas.